Dalin ka karasa cinye ayabarka saboda kan bacteria ya hau sama. A'a kanjamau ce za ta hau ba bacterial ba. Mara kunyar banza mara kunyar wofi. Akwai mara kunyan da ta wuce ki da kika shigo ɗakin amarya babu sallama babu gayyata. Ɗakin mijina na shigo Alhaji. Don haka ba ruwana da wata amarya dan ba ɗakin ta bane nan. Lamarin Sagir, addu'a sai addu'a. Saboda ni lamarinsa ma ya fara wani tsoro. Tun da ya rasa yarinyar nan Sabira, shi kenan ya canza. Magana ki gaskiya ne, kowa yana da buƙatar addu'a. Amma ina so in tabbatar miki da cewa Sagir canjawarsa ba rashin Samira ba. Kuɗi da ya samu shi ne kawai ya canja shi. Wallahi duk ku yi ku gama sai na kunna muku wutar da kashe ta a cikin gidan nan ko 'yan kwana-kwana sai sun yi da gaske. Sai dai ki kunna ta a gidanku, mara kunya fitsararriya. Wai ba wanda zai zo ya buɗe ƙofar nan ne? Ai wallahi Alhaji sai dai ka kwana kai kadai babu wanda zai buɗe maka ƙofa. Yawwa na gode shi kenan kin ga in ma aka yi magana sai in ce to aini na zaga ban daki kika zo kika kama katanga kika haura tunda kin saba haura katanga. Na haura katanga? Ai na ka taba gani na haura katanga? Ba sa miki tsimayi wannan. Ka bude mun kofa da Allah Ado. To. Ai kai mai war. Inda a ce ka sanar da mutum da fari tun farkon abu da yanzu an magance wannan. Ai ba wani abu ne, amma banda shashanci. Ya za a ce mutum ya samu kuɗi maimakon ya samu nutsuwa ya yi abin da ya kamata sai kuma ya shiga lalacewa wannan wani irin shashanci ne. Sagir wai me ya shiga kanka ne? Yarinyar nan an ɗauko ta an biya ta, oke yanzu so kake kawai ta ci banza kenan? Kai baka huta ba? Ni fa gaskiya wannan tsarin soyayya ni ba shi na saba ba. Ni abin da na sani a soyayya shine mace ta maka kalamai, ni ma na rika mai mata da kalamai na soyayya. Amma wannan tsarin da kake so ka dora ni ba irin tsarin da na sani bane. Magana ta gaskiya. Ba Sagir, wannan ai yayin da ne. Yanzu rayuwa ce ake cuɗe ni in cuɗe ki. Koi wannan wace irin rayuwa ce da Allah. Alhaji da ka bari na ɗauko mota na kai. Rufa mun baki. Zani na nemi bebi na matata. Domin ko duk wani wanda ya wahala a soyayya ya fi samun nagarta cikinta. Zani. Ba zan koma ba ya je ya zauna da matansa ni na gaji. Ni kaina zan so a haƙura da auren nan. Ba za a je a sauta min yarinya ba kawai ta dawo gida mu zauna. Wai me ke damun ki ne Halima? Shi saka tun da ya shigo cikin gidan nan na ƙi in ce miki ma gashi ya zo ko ga abin da yake faruwa. Menene amfanin wannan surutu? Malam ka bude barayi. Malam ka bude barayi. Halima. Barayi ana da barayi lafiya menene? Malam ka zo barayi ne suke buga mana gida ma. Ke da Allah. Ya kike samu da hankali wani ki haka ko zaki zo ki ci abu ba ki kika bar ɗakin na ba kuma zaki zo dan kina son ki ji hankali yake zo kina ce wani barayi. Malam ka zo barayi ne suka zo suke buga mana gida. Malam ka zo dan ka ji kuka da suna buga. Mijin yarinya ya auro.